ban san baka da mutunci ba sai yau. Ba mu da mutunci. Mara mutunci banza sha shu dai. Wallahi shu dai. Zan nauye ka da wannan tayani muni da yake kai dan mara mutunci ne. Ba ka yu arin fanna. Bai zuba ta rabanin nake ba illa da kai mun ne nake so. Nami. Ba sani ba. Illa me na maka. Ba sani ba. Aikin nan kuwa an dauke yi. Yo an dauke mu aiki shi kenan sai ka rinka zagaya kana mara mutunci. Nami. Na sai kaji na kai yariya ka zagaya ka. To rabo na ne. Kai da kaje kawo da reta ka kwaye mata samiru ba. Na kwahi banza. Ah ni ma na ɗebi banza. To wallahi. To wallahi I am not wild. I am not kai. I am birkitacce. I am harkitacce kaji. Ni ma this one is no mental. It's mental. Yawa. This one na wicked man. You are mahaukaci. Simple man. Educated man. It's terrible. Yeah, Billahi lazi. You are bakin ka is over. Yes. It's over. Yawa this one na baki na computer be this. Yawa this one is na ilimi. Wallahi. Who? Yes. Who? Na baki na computer. You are stupid. Aha. Naushi. Na too stupid. Kabra naushi. Al-Quran. Naushi come. Yes. Now you are sentimental. This one you are sentimental. This one I say you are sentimental. You are sentimental. No. Na sentimental is it don't die. It dies. It dies. I am Tamama. Kuma wallahi ka biya. Billahi la wallahi godiyar ubangiji. Yes. Me ma ina godiyan ubangiji. Kuma yes, this one na godiyan ubangiji. Anytime na sallah. He said na aiki. Kuma Jos ba. Wallahi Jos I will come my gida. I will thinking akan ka. Yau wani ma wai zuwa wace hanya zan ba kore ka daga aiki. Allah kai mu. Amin. Nafsan. Rusau din da aka yi a garin ku ai kai ma a rushen kake. A rushen nake. Wallahi a rushen kake. Rushen nake. Ni na san inda zan farke. Ni ma na san wallahi wallahi alquran he ba ba ƙara kai ka. Baka fara ganin komai ba. Wallahi ka gani kai ma. Wallahi kai ma za ka gani. Ba da ya be maka ba komai. Ni na san inda zan farke. Ka heken da zai raba ni. Ai wallahi zuwa zan yin ziga tance zabo zan ci yau. Kuma wallahi ka kawo zabo. Mai gida. I will give you certificate. Daga nan har ta tattara ba shegen da zai zo karbi rabanu a gurin ka. Thank you, no problem. Kuma wallahi na ziga ta yau na ziga. Zabo zan ci. Na ce ka zo mu tafi aiki. Oga sai kaza yaro ya ɗebe.